Excuse me, Esther. You're welcome. Thank you very much. DPO, Baranda. Thank you very much for your hospitality. You're welcome. Ga wani hancin ka sai wani kyalli daga nesa kaman biro. Auren manga. Ya sunan ki? Balaraba. Kin taɓa aure? Aure na 3. Amma ban haihu ba. Ina nan. Auren manga. Yalla ku koma. Zawara ne ko duka ƴan mata? Ina zawarawa duk ƴan mata ne. Hakan take ga wani sabon launi, sabon kala, sabon turka-turka, sabon tashin-tashina. Kawunka kwanakin baya ina wurin mai nama sai da yazo ya saya min nama tsire ta 500. Wace ne kawai nan san ki take ne? An shirya kulun kulfi ta rabarbasar soyayya a cikin Auren Manga na kamfanin Ɗorayi Films and Distributing Company. Yaya? Ta yi. Alhamdulillah. Auren Manga. Dajigan sarki mutumina, an goya gada ga amarya zuwa an wannan. Manga na gode, ango na amarya kenan. Manga sai dai, manga na. Auren Manga. Ango kasha kaishi. Ya kuma na ganka da tawul a wuya. Balaraba. Kai ma gidan kake? Anan yake mana Balaraba me haka ne? Da wani rigiji gabjin rugun tsumin da kowa zai soji da gani. Calm down, sweet. Sweet din banza sweet din wabi. Have a figo. Please calm down. An ki ai calm down. Auren Manga. DPO ne samfurin kalan da ba ku sani ba. Ibedi, sani giwa, sanya odu, gangare. Lalle dawo in tarar da cikin police station ya cika dankan har wasu. Auren Manga. Auren Manga. Auren Manga. Menene ya haɗa rugudi a ofishin 'yan sanda? Dandan. Sanda zuwa. Na ce hakan ka. Kai dogo. Go an ko kuce gome. Auren Manga. Musa, maimaita abin da ka faɗa gabana. Ka ci gidanku ka ci kani. In ka shagiya ne, oga ce bunu. In ka doki ne, oga jaki ne. Kai wuce. Ya ta ka ce mun jaki, mun shi jaki kamar da doki. Doki ma irin na Argentina. Auren Manga. Samfurin kalan da ba ku sani ba. Karuwa nan saka ba zan baka ita ba sai ka kawo mun shaida evidence. Wannan kalmar da kake ba, alamun kona mu rai. Na faɗa karuwa. Auren Manga. Samfurin da za ku so gano bakin zaren. Ni fa a garin mu babu wanda isa in yi magana daga mu hannu. Kar ka kara. Kaka. Shekama ruwa. Auren Manga. Menene yayi zafi? Wayannan tsofaffin bakin tebur din. Shekaru na 70. Yanzu wannan gemun wancan mutumin ka ja shi ba mamaki da sa aka yi. Ka nono mutum. Wala yanzu ka samu ruwa kana shafa mai zai gaina. This fari pat. Auren Manga. Su wayannan aktocin tattara su gaba daya a sassa sai. Police station ba gurin wasa bane, ba gurin fim bane. In fim zaka yi ka tafi Zoo Road ko ka tafi sabon titi. Auren Manga. DPO now, sweetie. Sweetheart. Esther, my love. My darling. Shiri ne na Yakubu Usman wanda ya tsara labarin Nazira Adam. Yawwa jama'a masu sauraro, kuna tare da gidan tibin nan Dan girman iyayenka. ka gane ni? Ko wani karin wata wallahi kamar kuɗi sak. Wannan billan wallahi hanya jirgi daban na mota daban. Auren Manga. Uce ne dala tsaya dala. Ina magana yarinya mata aure. Ake magana akai duk salame su. Har barayin ciki ma ko dan fashi da ya fitar da shi. A wanke sirrin ma kafin. Ku zo mu dauki hoto kafin mu tafi. Idan na kuma kariya ce ta haife ni. Dan gani da shi. Na dan wani. Wanda ya kirkiri labarin kuma ya bada umarni Falala Ɗorayi. Kin yi abinci ne? Ban dafa komai ba. Ka haɗa ni da wannan ɗakin girki ka ce mini sai an jona menene daga ƙarshe ma sai ka ce wai gobara za a yi. Sai na kira mai gadi muka zauna nan muka yi hiran mu. Wani mai gadi? Wannan jigegen. Dan yankan kai ne. A'a ba. Na rantsa da Allah. Assalamu alaikum. Khalil bayanan ne? Bayan. Mato kamar na ga motar sa waje da yi nisa ba ne? Wallahi ban sani ba baba. Khalil, ka gama aikin da na saka ne? Murya abba na ji karanto. Ka mun baki. Ka zo ka je kai mun aikin da na saka. Wallahi na dan mun aiki ne baba shi yasa. Ka san dai ni mahaifiyarka ce ko? Yanzu ina son ka saki wannan yarinya ba tare da bata lokaci ba yanzu nan. Amma shi zan iya zama ba tare da petition. Kai, Khalil. Na ba su nan da minti ɗaya su fita daga cikin gidan nan.
You don't love someone because of their looks, or their status, or their possessions, or their background. You love them because they sing a song only your heart can understand. Makira, to yau Allah ya tona asirinki. Duk wani abu da yake a bayan ido ke tunanin cewar ban sani ba. Ina da labarin duk abin da ke kisa. Kina mun daban ƙarya kina nuna min cewa kina so na bayan ido na ba haka bane. Mummunar aƙida. Mu ba za mu haɗa zuri'a da matsiyata talaka irin babar gami. Idan mun talaka ne ku wani iri ne? Me kike nufi kenan? Kina nufin umman mu kenan? Babaye International features the popular super hit Hausa novel Mummunar Aƙida, this time in motion picture. Komai da lokaci amarya zo ta soke bi bayan mijinki, kuda da kin kaji mata iyaye ne za su yin rakiyarki, dama ki daina sage-sage aure wuyanki ya yi sarki, na san cikar amarya ai mata gara kuka take yin manata, wacce bata da gata in ta rasa yanzu ka dishewar makota, ku ce magulmaci ya makance na ta gargadin masu kifce da kun ji tambari an yi bugawa sai a gida na saraki, laula zaki sha ki da sarakin yi maganin masu baki, ku ce matambayi bai bata ba mai bayarwa ba za yi rashi ba. Munafuka, algunguma, mara zuciya, butulu, irin me kika bari a nan? Yayi ɗananin magana, an ban da rashin zuciya ke ai miki zabgegiyar akwariya ki zo nan? Mummunar Aƙida. Executive producer Fatima Muhammad Salisu. Producer Abba Abubakar Babai. Story Hafsat Eladan. Screenplay Kabi Dauda Giwa. Tun da nake jin. Kake jin ta. Waye nan? Tun da kake jin ta. Waye shi? Waye shi ce? Waye shi? Mummunar Aƙida. Directed by Alibu Zak. Once upon a time, Talatu was brutally tortured, mercilessly maltreated, and terribly terrorized. Kafin na yanke hukunci da zuciyata, sai da na karanta, na ga rayuwar mu kwata-kwata ba ta da kyakkyawan ƙarshe. Yau ku tuna, ina Amina 'yan London. Ta mutu a kan titi. Wannan rayuwar kuke so mu? Lallai rufe mu baki. Kin san cewa karuwanci ba suna bane, me yasa kika fita aikin bariki? Ke ba damar a gaya miki gaskiya? To ina da tabbatar miki da cewa wannan mummunar aƙida taki ba za raba hanta da jini ba, ta ina suka zama ni a guna ba ƴan uwa bane. Yanzu in ɗaya daga cikin ƴaƴanki ne mata suka tsinci kansu a cikin irin wani halin wani aibata sai kika aure su zaki ji daɗi. Few years after, she's back as a dangerous, fearless, and merciless terror to terrorize the city with new identity. Talatu lamba ɗaya. Talatu ba inda kafarta bata karaɗe ba a wannan ƙauyen. Talatu ƙwanƙwararriyar ƴar bariki ce. Ina jin ki kina koma gunsa, rungume shi zaki? Talatu lamba ɗaya. Lamba ɗaya. Talatu lamba ɗaya, an incredible concept from the company DJ Multipurpose Concept. Talatu lamba ɗaya. Wannan shahararriyar lamba ɗin da ake samun labarinta za ta yi aure, to fa da gaske ne ya tabbata za ta yi auren, amma ina Talatu da wajen Talatu kuma yarinya da aka ɗauki amarya aka je aka kai maka. Story Jibril Musa. Screenplay A.U. Usman. Assistant Directors Babangida Bangis and Abubakar H. Kura. Voice over General BNB. Official trailer Abdulaziz AZ. Talatu lamba ɗaya. Yau ranar birthday in uwa ku zo gana ni ma na zo dangi ku zo duka magana ni
bana na ta cire tuta yan uwa. Happy birthday mun zo mi wa nana. Happy birthday na yi wa nana. Diyar da take da kima shekaru sun ƙara duniya na da yau kin ƙara girma. Aljabana da lafiya. Dala jama'a dan yi hakuri in zan so in gabatar da masoyiyata ruhin raina uwar ƴaƴana Talatu tare da ƙawayenta. Ashe baka da hankali? Hankalin dabbobi ne da kai? Wa ga maka aure yana gabana? What? Aure? Me kika nema kika rasa? Da har kike so ki kunshe kanki karkashin wani kato. Da yin haka tamkar cin dunduniyar bariki ne. Kai, ku dakata. Ya isa ka. Ko ka san wace ce Talatu lamba ɗaya ko da ita da ƙawayenta? Yarinyar da ta yi kaurin suna wurin aikata manyan laifuka. Hatta yan jarida sun gaji da buga labaranta. Na sani Hajiya. Ka rasa inda zaka nemo mana aure sai tashar bariki. Kada la gabata duk kun mun shiru. Ko har kun isa ku sana gaba kuna ga yan maganganu? Kun isa. Produced and directed by Salisu Mu'azu Rijiyar Zaki. Talatu lamba ɗaya coming your way soonest. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tambaye sahabban sai ce kun san waye matalauci ranar gobe alkiyama suka ce ya rasulullahi basani ya ce to wanda zai taho da ayyukan alkhairinsa a ma'auninsa a ciki sannan kuma ya tashi ba komai. Burina shine in ga ka rabauta ka kaucewa daga azabar ubangiji. To Allah bai karba addu'ar ki ba. Duk waɗannan 'ya'yanki ne? Kai kuma suna da kyau Hajiya. A cikin su wanne zaki bani? Kan Allah ta annabi karba mu asiri. Wallahi dukkan su marayu ne. Marayu? To su marayun Hajiya. Robbery, burglary, looting, extortion becomes the order of the day. Saudat. Wannan ba cikan da barayi suka dauka mu Alhaji bane? Tace ai ba daga su bane. Domin Allah subhanahu wata'ala ya ce duk mutumin da ya tsara haƙƙinsa a cikin dukiyarsa to shi kuma zai tsare masa dukiyarsa. Yet another brain-cracking piece from Babaye International and Investment Nigeria Limited. Saudat. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ni ba shedan bane. Saudat. Ina son ki. Dubban jama'a hauka irin naku mutumin da ya shigo har cikin gidanmu billahi da cikin talatainin dare ya zo ya ci mutuncin mu ya gurfanar da mu ya wulakanta mu. Kun sannan har wata birgima a daga ya sake dawo muku. Ba za ka yaudare ni ba wallahi tallahi. Kana jin dan ka dawo min da kuɗin da ka zata shi kenan na zama sakare wawa san ya dirkai. Get out. Saudat! Ƙarya kake wallahi. Wallahi akwai abin da kake shirya a cikin zuciyanka shine ka ƙara dawa kai da rayin da wannan abin. A iya sani na duk iyakacin girman zunubin da mutum ya aikata wa ubangijinsa idan ya roke shi zai gafarta masa. For Saudat, he accepts a difficult task. For Saudat, he takes the bull by the horn. Saudat. Will Saudat succumb? If she does, will Saudat's parents accept him? Unravel it in Saudat. Soya sarki mun zuciya bijini na ya kewaya. Saudat ce in ganta ba zan cikiya ko in tambaya. Tunda na ɗauko alƙawari ko na yi nisa zan waiwaya. Saudat kin zama raba gardama wacce ta kai ke banganta ba. Sau sanadi mai sa zuciya ta yi gamo ba da shirin ta ba. In ta faɗa in aka kimata ai zantar kai a cikin da na same ka na san na yi gamdakatar haka na ambata. Ko da ke shi sirrin ruhi ba a sani sai in ya fita. Raina kama sai ka ga gayya kan so ka yi mini ba zata. Yarda ka ɗauken haka nan na ki share hawaye na zai zuba. Saudat. Ba zai yiwu ba. Malami na kuma yi min ƙarya? To yanzu me ya kamata na yi? Saudat. Executive Producer Fatima Muhammad Salisu. Producer Abba Abubakar Babaye. Story Abba Abubakar Babaye. Screenplay Shafi'u Dauda Giwa. Saudat. Directed by Falalu A. Dorai. To a dawo da su.
ready for a knockout. Ban gane saura hall din party ba. Duk da wannan ankon da na saya miki guda 3, still kina neman wani abu a hannuna? Ai da Hausa na faɗa maka. Ko kana nufin za mu saka wannan ankon ne mi ta zagaye cikin lungunan nan da shi? Wallahi baka isa ba. Oho, can ta matse miki. Amma da kin fi kowa sanin cewa bani da kuɗin da zan iya kama muku hall ko? To ko ina ma da kuɗin da zan iya kama muku hall. To ina da wani abu mai muhimmanci da zan iya yi da kuɗina ba kama hall. Dija, kana nufin zan ji kunya cikin ƙawaye na? Wallahi baka isa ba, ba za ta taba sabuwa ba. Kowace cikin ƙawaye mu in za ta yi aure sai an yi fati, don haka ni ma biki na sai an yi fati, don ba zan taba zama zakkan ƙawaye ba. Na lura da cewa duk da wannan bikin namu ya matso, ba ki tausayi na. Kin fi tausayin ƙawayenki a kaina. To ina ce dai sai ina da kuɗin da zan kama hall ɗin ko? To ba ni da shi. Dama kana zaune ne kuɗin za su zo su same ka? Ba fita ake ana nemo su ba? Wallahi baka isa ba, ni biki na sai an yi fati. To shikenan, zan sa ido in gani. Shin bikin za a fasa ko kuma kama hall? Wallahi sai an yi fati. In ba haka ba ni gwanda daga bikin nan daga yanzu zuwa baɗi, don wallahi ban ga abin da zai hana biki na a ce ba za a yi fati ba. Ikon Allah. Kun ga atamfanmu, leshi, shadda, wacce take da halin yi ta yi su gabaki daya, wacce kuma ba ta da halin yi to ta yi wannan atamfar guda daya, domin ita ce gate pass ɗinmu na shiga wajen fatinmu. Duk wacce ba ta yi ba, ba ita ba shiga wajen fatinmu. Gaskiya ni dai ina da shawara. Saurara da Allah zo nan ba zauren karɓar shawara ba ne. Ranke daɗe. Ke haƙuri. Gaskiya mu ba za mu yi wani babban rai sai ana mu shiga wurin fati. Gaskiya ba za mu ba kuma ba wanda ya isa ana. Shawara ta rage mai shiga rijiya, mu dai hukunci mun riga mun zartar shi kuma ba za mu janye ba. Haba Farida na ke haƙuri mana, kin san muka je fa yau za mu dawo, ba kwana za mu ba. Ni dai kawai abin da nake so da Allah ki min addu'a, kin ji Allah ya dawo da ni lafiya. Ya za ka faɗa haka? Sai da ka riga ka saba min da zuwa kullum. Ka zo ka sani dariya ina cikin annashuwa in na ganka. Kuma haka kawai yanzu sai ka ce min za ka tafi wata taraba, ni ban yarda da wata taraba da za ka je ba. Kawai kaga ka zauna a garin nan kai aikin ka yanda ka saba a garin nan, me za ka je kai a wata taraba kai ma in banda abun ka dan Allah. Haba mana. Ni wallahi tallahi kana tafiya in na fara kuka ba wanda zai iya lallashi na har sai ka dawo. Yanzu dai ina so ki faɗa min da me kike so in ka miki tsaraba. Babu. Kawai ni buri na kai din nan dai. Ka kula min da kanka. Ka mallaka min idanunka. Ba na so ka gani kuma ban so a ganka. Kar ka ji kar ka gani. Na wani ni ne kaɗai.
ya zama dole in zama makawa kuma in zama kurma saboda irin waɗannan farin da kike mun haka kina zuciya min ido ai ba zai ma yiwu a ce na kalli nan na kalli nan na kalli nan ai irin wannan kallon sunansa sai ma ranar Allah ga zuwan mana akan kawata ba isa amma fa bai da tsada 12,000 ne kawai sai kuma kuɗin ɗinki da zaka ƙara min a sama yanzu kike so na yi miki ko kuma sai kin bari na gama shiga cikin haukan da kike tunanin na hauka ce ai da mutun da kina shagogabe min kai kina juya min ido wa na kada na san ke ba akwai abin da ke bukata wallahi ke wai me yasa ba kya soyayya dan Allah ne dan Allah da Annabi to ba zan yi ba ki duk abin da kike so to bari ka ji na rantse da girman Allah ina daraja komai ka san na fi daraja anko da fati a rayuwata ta duniya kuma ya zama dole kai mun ankon dana in baka mun batowa kake so in je in samu yayi mu na rantse da Allah idan baka siya min ankon nan ba wallahi tallahi cikin kankanin lokaci zan maka check out ba zan yi ba mai jaki ma yace ai tsaye da barantara mai doki ai matukar ba a shafa fatiha tsakanina da ke ba kina da dama yin duk abin da ke ga dama in dai kana son zaman lafiya da ni wallahi sai ka min abin da nake so in har kana so in fita kunyar kawata wallahi to akan me ha to ba zan yi ba an kiyaye ni ina jin duk abin da kuke tattaunawa kuma yarinyar nan ta hika gaskiya saboda haka duk abin take so kai mata dole kai mata ba matsala umma za a yi insha Allah kyale shi kin ji ha kawai inda ki zuke kediya kamar wannan in baka ba tare da ka sha wahala ba ai sai ka ji a jikinka wuce mu sai ya ta ai da na san za ta ga rani mahaukaci ya hau kura yanzu duk abin da na dinga faɗa maka a baya sai yau ka gane cewar yar mace ka tattago kai dai kawai ka samu ka yi haƙuri tunda an fara hawa a samu a gangare wallahi abin nan da ya faru gani nake kamar a mafarki ya faru wallahi kamar bai faru kamar ba gaskiya bane ka daina mamaki Nasiru wallahi in dai baba ta ce ba baka ga komai ba to Allah ya samu dace amin bari shiga daga ciki to shikenan kun aje abinci ba aje yana nan ka aje maka ko dai ke ce amaryar da sai ka ce ni ce amaryar ai na zaci ke ce amaryar alhamdulillah kam muna nan muna ta fama to da zarar an fitar da anko ki bani kyallan zan siyo miki sai ka ce rikon mahaukaciya ai ni yanzu ba zan daura maka kowane nauyi ba tunda kaga yanzu auren mu ya karaso kuma wallahi ko da ka saya ankon ni ba zan karba ba saboda dama ai ba ni da niyan yi umma kenan amma ban ji daɗi ba da kika yi sauran rantsuwa ai ba roƙa ta kika yi ba ni ne niyya kuma ina da halin da zan iya miki ko menene haka ne wallahi na sani amma kar ka damu ka je ka yi abin da ya fi wannan muhimmancin ai ba yau ce ranar farko da kake min kyauta ba sai ka ce ba na tausayin ka aure dai ba ni bace saboda kar ka damu to ubangiji Allah ya miki albarka amin Assalamu alaikum. Salam. Anti ina kwana? Daga ina kike? Wannan wace irin magana ce anti? Amma dai kin san shirye-shiryen bikin kawun muke fa'iza ko? Wato duk abin da zaki jawo gidan nan zagi shi kike yi? A rinka nuna gidan nan? Yan saboda Allah da Annabi sai ki fita ki je ki kwana a waje? To da alaman da bakin cikin ki ne zai kashe mahaifiyarmu. Saboda ba kya jin tausayin ta kwata-kwata a rayuwarki wallahi.
An ci dan Allah me abin rashin tausayi anan. Dan kai na ji na kwana a waje yanzu ba gashi na raba ni karamar yarinya ce. Lalle ke ba yarinya bace. Yanzu me kike faman kokkunshewa a cikin jakan nan? Ina kika samu kuɗin da kika je kika yi wannan sayayya? Yanzu dan Allah wannan sai da bato ci 20,000 ba shine zaki ringa tambaya ta akan ina na ji na samu kuɗi na siya? Gaskiya fa an ce lokaci ya wuce da ya kamata ki ringa tambaya ta ina na ji na samu abu. Ni ai ba karamar yarinya bace. Lalle ke ba yarinya bace, amma na tabbatar baki girme ni ba ko? Idan har ban isa in gaya miki magana ba kin ga ke baki isa ki gaya min ba kenan. Yayi daidai. Ki ci gaba da abin da kike yi. Kuma ma da kike shishigi akan bikin yarinya nan, na ganin uwarta ta zo ta gama wulakanta ki a cikin gidan nan. Ba abin da bata gaya mahaifi mu akan ki ba. Ke kike bata mata ya kike sa duniya suke zagan mata ya. Amma jibekin da kike shishigi akan harkar bikin su. In ji mama Fa'iza? Kwarai kuwa. Tace zan shafa ita kashin kaji? Au. Yau ta fara zuwa gidan take kawo ka shedin ki. Yayi. So ki zo ki ebi shirgin tsiyan nan take ki kauce ki bani guri. Sha sakar ya kawai. Hankali na baya kwanciya. Raina yana mutuƙar ɓaci in ji zuciyata kamar za ta fashe a duk lokacin da na ganki da Binta. Duk da na san cewa zai yi wuya ta iya samun damar ruguza ginin da muka ɗauki shekaru muna yi. Na san zai yi wuya. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Sani da zuwa. Masha Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Abu ne mai kamar wuya. Talatu, kin bani mamaki kasancewar mace kamar ki, yadda kika ga jiya kika ga yau, amma kika aminta da zuciyarki tana nuna miki cewa shedanin mutum, mugun mutum ba zai iya wargaza tarbiyyar da kika ba wa yarki ba. Kin manta cewa zaki dade kina yin gini, amma idan mai rusau ya zo a cikin awa ɗaya tak zai wargaza duk abin da kika gina. Fa'iza, duk da dai na san cewa aski ya zo gaban goshi, amma ba zan yi ƙasa a gwiwa wajen gaya miki cewar ki kiyaye zama da mugun mutum ba. Kamar misalin mutum ne je ya zauna a wajen makeri, idan bai fantsama maka wuta ba ko za ka tashi da kauri. Tabbas. Allah ya kyauta. Kai hakuri abba. Wallahi ni ma na rasa yanda zan yi da ita. Abba ba ni nake zuwa gidansu ba, ita take zuwa gidanmu. Amma in Allah ya yarda da zaran an ɗaura auren nan, zan san yanda zan yi in cire ta daga cikin jikina. Wai ina muka kwana ne akan maganar hall ɗin fatin nan. Kaga kawaye na fa suna damuna tun ina musu ƙarya, yanzu ma har ta kai ban san me zan faɗa musu ba. Abin ma da ya kawo mu yanzu kenan. Mun zo mu gaya muku ne an gama maganar hall, an kama muku golden hall. An kama? Amma dai ka gaya musu 17 za su ba mu ba? Duk an gama. Kai na ji daɗi. Bari shiga in gaya musu Binta. Alhamdulillah, ku fito ina kuke kama mana golden hall. Ina kuke wajen su ba. Wai baka da hankali ne? Wannan irin gasu rogo ne kai? Ya za ka gaya mata abin da baka da shi ba mu da shi? Sai da fa na gaya maka duk abin da mutanen nan za su gaya maka barin da su. Yanzu ka zo ka mata alƙawari mun kama hall na party. Kana nufi akan ba mu kama hall din nan ba za a fasa auren nan ne? Wannan wani irin magana ne? Ni wallahi gabaki ɗaya awwal a ruɗe nake, kaina a cushe yake. Shi yasa ta nemi wannan tambayar na bata wannan amsa. Ka san irin tashin hankalin da wannan yarinya ta saka ni akan maganar hall din nan kuwa? Ka ji ko? Ka ji irin ihun da suke da ita da mata ta tara yanzu kawai akan wannan maganar. Yanzu da ban faɗa mata wannan maganar ba, da yanzu gabaki ɗayansu za su fito na su zo a fara tijara da su. Yanzu ba ga cikin hankalin bai kwanta ba? A rashin kwanciyar hankali ba. Akwai lokacin da za su tayar mana da hankalin da ya fi wanda za su tayar mana a yanzu da ka gaya musu gaskiya. A'a, ki ce ma nan kusa ne. Nan kusa ne, ba ku da nisa da wajen. To ina get pass. Ba maganan get pass. Mu mun zo da namu salari. Kin ga get pass. Idan kin zo da shi a baki ki shiga, in baki zo da shi ba kuma a yi miki check in out.
to wannan sabon salo naku ya zo da zu Allah ya kai amarya Allah ya kai mu rana to yanzu kuma daga nan ina zamu je domin kin sani a gida ban ce zamu dade ba daga nan ba inda zamu je illa mu koma gida saboda duk mun gama da kawayen namu kin san kawayen namu ba yawa ne da su ba sai an jima shi ne yanzu ka fara shan bugu wala ake sha kutai sai san da sharar ko kai ba sani a'a da kun yi haƙuri za mu tako da ƙafafun gashi kun zo za ku walla ƙafafun abadan Allah daga kama mana hol kuma sai ku kama bakin ku yi shiru amma dai kusa da cewa ba hol za mu tara mutane su ci ba ko kun ga na san abin da yake tafa da ku shi na 30,000 ne na ji daɗi Hafsa ai na ga alaman cikin zamu fara da ku nan naira 30,000 ne haba ta yaya za su ba mu naira 30,000 sai ka ce muna gidan makoki ko da gidan makoki ne ai sai dai za a dafa musu shinkafa da wake amma gidan biki fati fa za mu yi ai ko gidan mutuwa yanzu an dafa shinkafa da wake dan karaman fati ake sai dai a dafa a ci kaji a sha lemun kwali a wanke hannu da faru to kin ga abin da za idan ba su isa ba ko ku kawo mu hada goban Allah da zamu kara sai mu hada ku zo ku karba kuɗi ko ba ka ba a kunga dan Allah dan annabi ku taimaka ku karba kuɗin nan ku je ku yi maleji mu abubuwa sun yi mana yawa fa idan fada ne kuka samu bana tunanin za ku iya samu ko da naira 30 me haka haba mubarak za mu dai iya yin hakuri mu karbi naira 100 mu lallaba da su a haka amma naira 30,000 me za mu yi duk da dai ni daman ban yi niyan faɗin komai ba amma kun san dai an ce kibar bashi gangara na su yanzu mu ga wannan kuɗin gobe sai su cika mana 50,000 ku je za mu cika ku yi hakuri dan Allah kun san 30,000 ba zai ishe mu abin amma kina kiyaye ko kamar shi ko yayi ki sauri tela ka samu a leda okay na gode kawata
Yawwa tela da Allah ina so magana minci ɗaya. To mu je. Ina jinki. Tela. Na imani idanu ne suka yi maka yawa, amma ba don maka gane ta yin da nake maka. Kudin ɗinkin ka 9,000, amma fa ka kula ka ba mu lokacin ka muhimmanci da kyau. Don ko sakon ɗaya ba zan ƙara maka ba, don ka san muna hidindimin biki. Ko ni ɗan iska ne sai in yi da mace mai arha irin ki, saboda na ji farashin mutuncin ki yayi arha da yawa. Saboda haka ni ba zan iya hudda da kazaman mace ma irin ki ba. Ina kawai zaki bani. Ya isa haka malam. Bukata ce, kuma dukkan rayuwar duniya ana gina ta ne akan bukata. To kin ga ki je ki nemi kazamai irin ki, su suke da bukatun irin ki, masu hali irin naki. Saboda haka ni ba bukatar ki nake ba, bukatar kuɗi na nake. Tela kenan, kalle ni daga sama zuwa ƙasa. Ni mace ce wacce mazan gaske in suka ganta sai sun tsakar da yawo. Ina namijin yake a rashin mazaje? Kai ma makonka ne yasa ka rena ta yin da na yi maka. Saboda haka ka shirya yin azumin kafara, amma duk da haka ba zan gaji da furta maka kalaman bakina ba, domin ku suma na kuɗi ne. Yanzu hakan ma sura 4,000 kuɗinka. Ke bari ki ji, ba fa tsoron ki nake ji ba. Wallahi baki isa ki ƙara taku ɗaya daga nan ba sai kin biya ni kuɗi na. Iskanci ai riga ce. Me sokin sawa kuwa? Na ji kana maka fara mai hayaniya. To ni ba na faɗa sai na baki. Don haka kaga tafiya ta. Kin ga yanzu na ji baki da kuɗi. Yaushe za ki bani kuɗi na? Ai ka riga da kafan shi kuɗinka sai an jima. A kai ki sa kai ki cire kan din ba ka ba zai kona ki. Kai cop ba da banka a ce na hada hasumi a wurin nan ba da na faɗi wata magana. Me dokar bacci da naga yana makalewa da gengedi. Saboda na riga na lura wasu daga cikin nan ba wanda ya yi anko. To ba za mu fa canza tsarin da muka saka a cikin wannan wurin fatin ba, da duk wacce bata sai anko ba wallahi ba za ta shiga ba. Yawwa dan ba wanda tafi anan wa tafi ko ita ce shafaffiya da mai dole checking out sai ta juya wallahi. Dakata Farida, ba dai a kaina ni da Ummu Salma bane kike ta wannan dukan iskan? To ke ce baki sani ba, amma ina so ki tambayi ita Fa'iza da ta gayyato ki za ta gaya miki ba irin lallashin da bata yi min ba akan in je wajen fatin ta. Amma na ce ni ba zan je ba saboda na riga na yi wa Allah alƙawari har na koma gare shi ba zan taka wajen fati ba. Ni kuma ban yi anko ba. Duk abin da Allah ya bani shi zan sa a duk wannan fati faɗin kuma ina jira in ga macen da za ta hana ni shiga. To, haba Ummu Salama. Ke ma ai bai kamata ki faɗi haka ba. Tunda kin san mun riga mun zartar da hukuncin mu. A dai kasancewa zaki shiga Fatima sai ki dinkin yadda kowa yi. Ba ni da kuɗi shi yasa ban yi ba. Kuma ni ban iya bin maza saboda abin duniya ba. Haka Allah ya yi. Ai su ma mazan ba kowace kucaka kazama irin ki suke bi ba sai wacce ta isa. An ki ga maganar banza saboda ko ba zan yi ba kuma sai na je in ga me hana ni shiga. Kada wacce ta tada mana hankali a gurin bikin nan. Biki ku zai kuma yaniya ku zo ku mana kai duk wacce ba za ta iya zama ba su tashi ta tafi ba a dole. Kuna kuma ko aiki kun yi ne ba? Yanzu ina zuwa daga faɗan gaskiya sai TV ya zama ƙari, to ina so ku gane cewa ai ba hayaniya muka zo mu taya ta da shi ba, mun zo mu taya ta farin ciki ne. Kun zo kuna ta wani ɗaga jijiyoyin wuya kuna ku share da Allah. Ku ci gaba da gashi kawaye. Wai abin da suka faɗa gaskiya ne. To ku bai magana mana.
Amin na gode wallahi. Amin. Abin da ya sa na aika a kira min kai, hankalina ne ke kwanciya saboda matsalolin da suke faruwa. Wallahi umma dai ba a cewa komai gaskiya. Yanzu dai matsala guda ɗaya ta kau. Abokanai na sun cika min kuɗin da za a biya gidan hayan da za mu zauna. Alhamdulillah. Abin da ya rage yanzu sadaki ne shine ya fi ɗaga min hankali. Kuma wallahi umma ba da ko sisi. Amma dai yanzu na samu wani aikin wayarin a gidan wani mai kuɗi. Kuma zan samu alheri sosai. Dan dole sai na je wannan aikin sannan zan samu abin da zan iya yin wannan hidimar. Aiki? Wani irin aiki kuma? Ka duba gaba yau fa ake wuninka, gobe ne daurin aure. Baka gudun surutun mutane? Kuma surutu ai shine abin da mutane suka fi iyawa yanzu. Karki kula da wannan. Kwantar da hankalinki, zan je ba tare da kowa ya sani ba, ko awwal ma ba zai ji labari ba. Shikenan. Ga wannan gudunmawa ce daman da aka fara kamun da suka rike a hannu. Ta umma na gode. Allah maka Allah. Wani ne maza in je. Shikenan. Sai ka dawo. To sai na dawo. Alakiya. A'a, Rahimatu manyan gari. Ha, yaya na ganki haka babu shiri? Ya shirye-shiryen naku dai? Wallahi duk mun gama soye-soye, amma da yake kasan bana zuwa wajen fati, shi yasa nake hanya zan je gida amma komai da ni aka yi. Wai da suke ba za ki je fatin nan ba? Bayan kawance fa Fa'iza fa makoci yake ne, katanga da katanga tsakanin. A gaskiya ina gani kamar kika mata haka wallahi bai kyauta ba. A'a, ba za ta ji komai a ranta ba saboda tsakanina da Fa'iza akwai kyakkyawar alaka. Ko bikin yayata ma da aka yi, sun san bana zuwa wajen fati, ban je wajen fatin ba. Turka shi. Lalle abin naki azimi ne. Ni na dauka ai wasa kike yi wallahi. Kuma sai naga gashi ma har yanzu wai kina zuwa Islamiya. Ya mubarak kenan, idan ban je makaranta ba ina zan je? Shi yasa rayuwarki take burge ni wallahi. Gabaki ɗaya da kika dauke ta da sauki, baki da matsala. To shikenan Rahimatu. Ni ma zan karasa wani aiki ne nan. A gaida gida. Gida zai ji a dawo lafiya. Kai. Wannan aikin zai gamu kuwa? Ka sani fa bana so a fara min aiki a tafi abanin da saura. Duk da naji kana cewa gobe za a ɗora maka aure. Ka kwantar da hankalinka Alhaji. Ba zan tafi ba sai na kammala wannan aikin. Kuma ko da ban kammala ba da zuwa dare to zan iya kwana har zuwa gobe da safe in gama maka aikinka. Amma dai buri na kawai idan na gama Alhaji kuɗi na su zo hannuna a dunkule saboda ina so in more su. Baka da matsala wannan. Ba 25,000 mutai da kai bane? 25. Ga 20,000 da muka yi da kai. Bana jin ka don Muhammadu Miya ya ce min baka da wasa. Ka gan ka gama za ka iya tafiya abinka ba sai ka jira ni ba ko? 20,000 kuma Alhaji? To, Muhammadu Miya da ya dan zara na shi kenan yayi custom duty. Wani kuma ai tsakaninku ne wannan. Shikenan. Yawa. Akwai tsani a gidan Alhaji? Ka ce ne gadi ya baka yana nan. Okay, to shikenan. Bari in faɗa ma, ka san me yasa ake tsoron kare? Shi kare abin da yasa gaba ɗaya ake wuyansa saboda haushi. Zaki kuwa idan ya yi haka da fuskarsa, kwarjini ne da shi. Mazan fama, ci da ci kenan. Ci da ci wannan di sai wo.
shaf shaf ka gyara sabgan nan ka zo ka gani kama ai ba kai dawo kar ai ba kai shigo ka gani harka ce ta samu Allah ya gani gaskiya ne wannan kai mutumin nan Allah wannan shine na zaki kilo malawa yo Allah ni sai shagen na zaki bidis na zaki bidis malam dan ganka mana ni kai wannan ko ma kai ka new cat tana di kin ga wayannan wannan ko turanci ne baka ji to su kansu za su faɗan ma duk wani zance da kake so ka ji a duniyar nan ayan 500 din ne ma na ga kaɗi ba wani abu a cikin su irgomin na goma zan samu ko 20 Allah ni ka bani sauri nake yi kana ganin duk jira na suke yi zamu je canzo kuɗi kuma ni ka tsaya kana ta damu na ni bari zan je in canzo kuɗi ne Rido wallahi abubuwa ne suka yi mini amma na so a ce sun dan kai ko 5,000 irin ko 4,000 nan ne amma 3,000 ne ke haƙuri da Allah abubuwan ne duk sun toka ne ba ka yi min anko ba sannan kuma ka irga 3,000 ka bani sannan kuma kana kallo na kana gaya min cewa in yi haƙuri a bikin babbar ƙawata ni kake ɗaukan 3,000 kake bani in je in yi amfani da shi a wurin biki ba ka da laifi ai ba a ɗaura ba kafin raina ya ɓaci amma yanda ka ɓata min na rantse da girman Allah sai na ɓata maka za ka san ka bani 3,000 banza Farida wato gaskiya ne na fuskanci yarinyar nan ba ta so ta fi son kuɗi na ba matsala zan lallaba ki har ki shigo gidana na rantse da Allah duk sai na fanshe kuɗi na kayan ɗakin iyayenki da za su kawo Allah Nasir watan ka san tsakanin mu zama ne da kai na amana gaskiya ne abokina to abinda nake so zan gaya ma gaskiya ba kowa ne ke iya ba da wannan shawarar ba a tsakaninsu da mutum koya suke wato ba wani abu zan gaya ma ba illa ka rabu da Farida rabu da Farida to amma kana ganin wannan shawarar da ka bani ba za ta sani asara ba na fa kashe kudade da yawa kuma dududu a yanzu aure na da Farida abin da ya rage bai wata 3 Nasir wace asara baka tunanin yanzu in ka rabu da ita Allah zai mayan ma da mafi alkhairi a kanta haka ne to amma gaskiya shawarar ka abin duba ce dan da ka auri mai kirki iyayenta ya zamto cewa marasa kirki ne gwara ka auri mai karancin kirki a ce iyayenta kuma tsayayyu ne a kanta amma dai ka ƙara tunani kai addu'a Allah ya zaba maka mafi alkhairi a kanta gaskiya ne ai shi yasa kullum nake wa Allah godiya da ya bani ki a matsayin matar da zan aure wannan kuma ba karamin ni'ima Allah ya mu ka ganka ko ke dai dama ke nake gani kuma kullum ke nake son gani ba wai ni kaina Umma Salama ke na san yau 'yan mata za su haɗu a wurin fati kuma za a yi liki sannan ba na so ki fita daban a cikin wannan taron ga wannan ina sani ke ma ki baje jinta ki gaskiya ba na son ka ƙara yunkurin yi min wani abu akan wannan bikin ba na so ka ka bani abu ban karɓa ba ranka ya ɓaci ka je kai wani abin da ya fi muhimmanci akan wannan abin na sha gaya maka ni ba na so in dai akan bikin nan ai ba dole ba ne kaga ka ma ɓata mara ni zan tafi gida sai an jima ki haƙuri ki gaishe da mutane ba su ji lafiya da za mu yi ba kai kamar yadda in yi so sai ka kira ni kai kai
To, zan kira ka. Kuma kaman kike da kada gargaɗi katin nan ko? Idan ban manta ba kaman kike da katin nan ko? Sanuku. Ba gajiya. Kuma kuna cikin yan musabakan ne? Wani irin musabaka kuma? Wani ya zami fati da karfe 4 zuwa karfe 6. Fati? Yamma A nan din? Duba ka gani ko ba nan bane. Madalla. To ni ne dai manajan nan wajen. Kuma ni ban bayar da shi ga kowa ba. Me kake ni ba da tukuna? Kwarai. Fine. Sunan nan ne kamar yadda aka rubuta, amma ban san wanda ya kama ba, ban kuma san waye ya kama a cikin ku ba. Ke kika kama? Ke ce? Ko kuma ke? To, babu wadda ta kama a cikin ku. Kin gani waya na ba caji, kira Bintu da wayanki. Hello? Yo wani ya taro? Wani ya taro ga muna a bakin mun zo mun jugum kamar wasu masu zaman mutuwa. Da Allah ki sauri muna bakin Golden Hall din. Ki sauri in kin zo ki aji ko menene? To gaskiya. Ki dai zo ki. Sai ka saurari zuwan wanda ya To, sai ku jira su zo. Aya za mu jira su. Ka san abin da ke tunani. Na ga uwa mutane sun fara cika a wurin nan. Na fahimta kuma ga angon nan har yanzu. Ya kamata mu san me dai muke ciki ko kuma mu ban gurin ma gaba. Aminu alaikum salam. Yawa salugo. Ya za ku yi mana haka? Ko kuma ke jira tun yanzu? Ga kayan mutum a waje a wulakanci. To, hol nan dai Mubarak ne kama shi. Kuma receipt yana hannun shi. Tun safar gona da shi. Ina tunanin mai waya kai sau 10. Wallahi ba wani ba ku san inda yake. Kun san inda yake. Baki ku da masu kuɗi wulakanta mu a idan jama'a. Sai mun san inda yake aida ta mun nemo shi. Mun tun da zuwa ki ga ko a cikin wannan waya. Manager. Dan Allah ka taimaka mana ka ba mu hol din nan. Insha Allah akai biki da bayan kwana 3 zan zo in baka kuɗin ka. To ni ban ma san abin da zan ce miki ba. Kin ga ta yadda masu musabakar nan suka gyara hall din nan kuma karfe 4 na yi za su fara gabatar da karatunsu. Dan Allah manaja ka taimaka mu wallahi da a ce na fasa fatin nan wanda a fasa bikin nan. Look, ni dai manaja ne kawai a wannan hall din kuma ba zan iya bayar da wajen nan ba domin na riga na bayar da shi. Kuma ko da zan iya bayarwa ma ba zan iya bayarwa bashi ba domin mai gurin ya hana. Ba yadda za a yi na bayar da gurin nan bashi. Ki canza dabara. Da Allah Fa'iza ki daina kuka. Ba na so kawayen mu su gane halin da ake ciki. Insha Allah ba za mu ji kunya ba. Kuma fati ba fashi. Ya kai 3 weeks. Wallahi ka ai na je gidan ai. Da ci aka duk su uku saka haihu da na su mar da ɗayar to da shi ta na matu. Salamu alaikum kin ma kin iso kenan. Wallahi ya aka. Wallahi lafiya kalau. Ke kai dan Allah dan Annabi yaushe za su yi mana bayani ne hall din nan ya cika da mutane ta ko ta ina. Amma shiru kake ji? Duk ga kayan mu nan mun ajiye a waje? Ai ba komai wannan fashion ne da dukkan alamu sun bayyana da cewar wannan hodin da bari a fitar da wanda suke ciki mu a bamu saboda ana tsoron mu ba. Yanzu abin da nake son mu yi. Kin ga ki tausaya ma kanki in tausaya ma kaina mu je mu hakura duk mu bar gurin nan tunda dai wannan fatin ba dole bane na gidan uban mu ne. Ni dai ina nan
sai na ga abin da ya ture buzu naɗi. To kuma muna tare da wahala. Kan dai a wulakanta mu gwanda mun bar nan gurin. Babu wani abu kenan? To shi kenan ki zauna. Awon mu nawa a nan gurin waye fito? Ya kamata dai mu san abin da muke ciki. Ni dai ban yi anko ba. Sai sa ko kin ga yanzu ko abin kunya ya zo sai dai in miƙe ba mai sanin bikin nan nazo saboda kin ganna da ba. Hello? Kana ina? Dan Allah dan Annabi wani taimako nake so kai min. Ni ma ina so na ci arzikin zaman da muka yi tare. Dan Allah ka taimake mu. Ƙawata ce za a yi bikinta muke neman kuɗi. $10,000? Haba malam. Mu da muke neman 150 ka ce za ka bani 10,000? Me zan yi da ita? Daga ganin yanayin da fuskan ke ciki, na san ba a dace ba ko? Yanzu me zan ce in gaya ma mutanen can da na tara? Me zan ce ma ƙawayenmu? Wannan babban abin kunya ne na tafka in dai ba a yi fatin nan ba. Dan Allah yanzu Bintu, wani shawara ne ya rage? Kwantar da hankalinki Fa'iza, zo mu tafi. Ke ba mun gama magana da ku ba ne? Na gaya muku ku tattara kayanku ku tashi ku tafi tun kafin ku zo ku haɗa na rigima da wa'ancan mutanen. Me kuke so na yi muku ne? Ka yi haƙuri manaja. Mun san ka taimaka mana kuma mun gode. Amma don Allah alfarma ta ƙarshe nake so kai ma. Lamba wayan mai gidan nake so ka bani. Lamba waya? Wannan lamba waya mai sauƙi ne. Alhamdulillah, na gode. Dan wannan inda mai ya ce kika kama mutum ba ki kyale shi ba.
Assalamu alaikum jama'a, muna yi wa kowa da kowa barka da zuwa. Muna yi muku lale. A yanzu wata ta tara ma gurin nan Allah ya riga ya kawo ta. Za mu buɗe abubuwan da muka shirya ɗaya bayan ɗaya. Amma kafin nan saboda jin daɗin wata ta tara mu da Allah ku tafa mata. Wani hanzari gudu ne mai haƙuri yakan gidacen zama. Yanzu mun yi sabo da arfata ta zamo rabin rai jini. Matsayin ka bai da ranar yin ƙasa yau zuwan mu gobe. Azaman ma ka yi min kyauta in ji ka yi zobe. Kuma ba ka takura mun kai yi rabo na so a baibai. Matsayin da ka aje ni na yi wadabin ƙawal baibai. Wacce ke da ango ta zo ta ga yadda ka rike ni. Yanzu waye zai gaya mun sallan azhar raka nawa ne? Faruk. Raka? Ta faru shi. Duk wanda yake so ilimin shi ya dinga tafiya daidai, ya dinga samun abin da yake so yana achieving a makaranta, dole sai ya mai da hankali wajen yin ibada da yin biyayya ga iyayen shi, kafin nan shine duk zai samu abin da yake so a makaranta. Dole Fatiha sai ta zauna maka saboda ita ake yin sallah, kuma kaga sallan nan idan mutum baya yin ta in ya mutu wuta ake saka shi, a ƙona shi ya ƙone izugon wuta ta ce shi, ido ya zazzaro, ido ya ja ya faɗo, ɗori su zube. Smart, intelligent and brilliant from a very poor family. Shin ko ka tuna maganar kuɗin gidan nan ya ƙare? Ina sani. Haya na baku ba gado ba. Stunning, generous but dull from a very rich family. To na kira ka in maka godiya ne bisa namijin kokarin da kai, musamman wajen ɗaga wannan kamfanin da samun ribar da ban taɓa tunanin zan same ta. Ni ne kamata daga gode ma har ƙarshen rayuwata. They share strong bond of affection as each of them finds it difficult to exist without the other. Time after time, years after years, situations upon situations, they becomes husband and wife, but you never know with Shaitan. He's always around the corner, waiting for the perfect time to strike. Sanadiyaki, na sami ilimi, na zama babban mutum. Amma halin da ake ciki yanzu gwamma in je titi ina barace-barace a maimakon in ci gaba da rayuwa da ke. Arfad from Right Time Multimedia. Wannan abin da yarinyar nan ta yi tun daga kakanni da har iyaye na babu wanda ya taba aikata kwatankwacin sa. Arfad. Rayuwar ki bata tsina na mun komai ba. Arfad. Ga ta nan a zaune. Wallahi za ta shiga aljanna. Ina fatan haka. Lallai akwai matsala. Arfad. Arfad. Executive producer Sani Sula Katsina. Story and screenplay Bashir Waidarini. Producer Alhaji Sheshe. Arafat. From the perfectionist Kamal S. Alkali. Yaƙi zami da kai. Kamata yi in kashe ki. Yau kuma? Alhaji. Arafat coming soon. Barka da yan mata. Magana nake son yi da ke. Magana? Wace magana ya kake son kai da ni? Ina matsayin mata aure. Haba bayar Allah, ya za a biyo ki da sako mai tsoka kamar wannan. Allah yi min tsari da kai, Allah ya kiyaye in bi ka. Samu darashi. When a worker is more hardworking, more disciplined, and more dedicated than his co-workers, he gets thumbs up and positive impressions from his masters. Samu darashi. Kudadenmu da aka bada bashi a wuce sun ninka kudadenmu na nan da suke hannun ma'aikata. Sanin kanku ne da akwai ma'aikatan da muka samu matsala da su, waɗanda sun ki dawo mu da kamfani kudadensu. Laifinka ne. Haba Allah bai. Wannan abin da kuke zargina akai zargi ne ba. Shut up your mouth. Kamfani ba ta baki asara ba. You have to leave this company. Babu abin da zamu yi. Iyaka ko ma daga ba ɗaya mu hakuri. Allah kawai ya zaɓa mishi abin da ya fi alkhairi. Gazama Marketing and Distribution Company Limited brings forth
Na kira ka ne saboda akwai wani kasuwanci da nake so ni da kai. Kasuwanci ne ba mai wahala ba. Zan baka naira miliyan 5 ruwan kuɗi cash yanzu. Ka saki matar ka saki 3. Ba na ji a duniya akwai wanda ya kai sa'ar mata. Barayi ne. Dai! Barayi wallahi! Sake nake haƙuri. Kaga dakata da Allah malam zaya. Idan ba za ta amince ba gara kawai ka dawo min da kuɗi dan ba haka muke da kai ba. Sai yan ya da Allah ina zuwa. Ai ba haka muke zan mata magana. Samu darashi. Cikin tayar da yayi zafi. Gida za mu kuma da ita? Shin idan na dawo da kuɗin naira miliyan 1 za ka iya amincewa da wata bukatar tawa? To ita naira miliyan 1 ta me? Kai ba mutumin banza ne kai idan na biya maka kai na san hallaka da za ka yi. Kuma ina so ka sani wannan ya zama karo na ƙarshe da duk sanda za ka yi magana ka dinga ambato matata a cikin maganarka. Samu darashi. When Kannywood talented icon Adam A. Sengo lock horns with Kannywood macho man Saradin Sani in a battle to possess the Kannywood ravishing damsel Fatiwasha. Ba na san kara ganin ka ne ka tafi gaban nan wurin na ga maka. Ai da ma na san zaki canja ra'ayin ki zo da kai. Musa A. Rashid movie, produced by the Kannywood zealous and confident producer Alin Diman, and directed by the man with the magic touch, Sadiq N. Mafia. Samu Darashi. Ni ban kira ka nan dan in taimaka maka ba. Na kira ka ne dan mu business kamar yadda ni shi da muka tun farko. Na amince.